shin wannan hadisan da suke cikin Bukharin haka suke ko ba haka suke ba, mu saurare shi mu ji tukunna. Maƙiyan Allah maƙiyan annabi sharrin za ku yi annabin ku ba ku iya yin sa ba. Gashi ana kakkama ku a riwayoyin naku ta ƙarya kuke addinin annabin ku ɓata shi kuke, kuna mai da shi kwarto. Wai kuma wai muskore wadda nake in nace an mai kwarto wasu ta zama abinci wai na faɗa ku suka faɗa ni korewa nake. Akwai kwartancin da wuce ka shiga gidan mata aure taimaka girki ka ce koci mijinta bana ka tada kai da cinyarta ta sa hannu a kanka tana maka kamar kurkuta kai bacci a cinyarta kana mafarke sai an ce wai an sun mai da shi kwarto sai a ce ka yi zagi a sun yi zagi ka kora zagi. To me ma'anar wannan abubuwan da aka yi? Iyazan billah da waɗannan maganganu da suke fitowa daga bakin wannan mulhidi tsinanne da zai dinga kokarin tawilin fassara yana jingina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wai yanzu ka taba shi kokarin tsalkake manzan Allah yake yi. To in ba mu samu wannan kalmomin ba a cikin wannan hadisan ba, to kai ka kirkiri kayanka, kuma wanda wallahi za mu gani yan uwa musulmi a ina wannan magana take. Asalin hadisin Bukhari ya rawace shi kusan waje guda 9, inda zai nuna mana alhamdulillah da waje ɗaya ne sai a ce to an samu matsala, amma waje 9 Bukhari bai faɗi wannan kalmar da Abdul-Jabbar ya faɗi ta ba. Bukhari da ya tashi ya kawo hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake zuwa gidan Ummu Haram da kuma Ummu Sulaim, Allah ta'ala ƙara musu yadda, idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Quba to yana tsayawa gidan Ummu Haram. Ummu Haram goggo ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuska biyu, wadda yanzu Abdul-Jabbar yake kokari a ce mai a ina na sabbata ta haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gaya masa. Idan Allah ya mutum jahili mene mai ya ci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk yanda abu yake ko ya fito rana fitowa fili ne ba zai gane ba. Wannan mata Ummu Haram sunanta Ummu Haram binti Milhan, kamar yanda ya zo a cikin Siyar A'lamun Nubala, ga tarjamata a cikin Siyar A'lamun Nubala, wanda kuma ba kwallon littafi bane ga dukkan wanda ya san addinin musulunci. Ga tarjamata: Ummu Haram bintu Milhan bin Khalid bin Zaid bin Haram bin Jundub bin Amir bin Ghanam bin Adi bin Najjar al-Ansariya al-Najjariya al-Madaniya. Wannan baiwar Allah ita ce Ummu Haram ‘yar Milhan, wadda nasabar take tikewa zuwa ga Najjariya kuma al-Khazrajiya al-Madaniya al-Ansariya. ‘Yar uwa ce ga Ummu Sulaim, mahaifinsu ɗaya. Ummu Sulaim kuma ita ce mahaifiyar Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu arda. To ina nasabar take haɗuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka ce a kama shajarar wannan mata, to ga shajararta. Ku kalli karan da ya yi da yake nuna kwakwalwarsa ta yara ce, ya ce ba wanda ya santa, malaman hadisi kakaf sun bincika ba a san wace ce ita ba. Yana tafiya ƙasa kuma ya ce ibn wahab almajirin malik ya ce ba halar annabi ce, mana ya kumbun annabi ce. Ba ku ga shashasha an ce ba wanda ya santa, to aka gano kuma ya kumbun annabi ce, ban da shashasha wadda ba wanda ya santa, ba a san komai game da ita ba, kuma aka gano ca nake gano ya kumban annabi ce. wannan yana buƙatar sai an feɗa nasabarta, an feɗa ta annabi, an bi salsala da shajarar reshe da ganye har a gano inda suka haɗu da maki ta zama halar annabi. To wadda ake da wannan masaniya kan ta kace ba wanda ya santa, in kuma ba wanda ya santa to ya za a gano wannan? Kun ga tafka da warware abu ɗaya. Ibn Wahab da ya faɗa, ina ƙalubalanta wannan mutum na Kaduna, kar in ji shiru yadda ka saba, ka fito ka nuna ilimin ka, musamman yana faɗa yadda magabata suka masana. Tambayi magabatan naka, dan na gaya maka su ma suka fito nan da ki gaban su, nan da ki kansu baje ba su magabatan da kake faɗa, tambaye su in sun isa ka ce in ji Abdul Jabbar. Duk wani magabacin da ya isa gunka ka tambaye shi, ina lakata hancinsa, dan bai isa ya baka wannan amsar ba, in ya isa ya baka kabani. Inda ɗan da ya haifu ya faɗan nasabar ina ta haɗu da annabi a kawo shi gudu. Shi ibn wabin ka ce mai na lakace maranci na ce ƙarya yake.
ko maliku zai faɗi nasabar annabi da ba a haife shi ba sai bayan rasuwar annabi da shekara 90 ko 82 haihuwarsa, balle almajirin maliku ko yana maliku ba ruwanmu da maliku, annabi ne haɗa mu. In za a taɓa annabi za mu taɓa ko maliku maliku ba wanda ya haɗa mu da wani addinin ban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Balle wani ibn wahab, za ka ce ibn wahab ya ce wai hala annabi ce in ka isa kawo shajararta ina ta da annabi. Bari ka ga inda ta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ga shajarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullahi, sunan mahaifiyarsa Aminatu. Mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullah, sunan mahaifinsa Abdul Muttalib, sunan mahaifiyarsa kuma Fatima. Sunan mahaifin kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib shine Hashim, sunan kuma kakar Abdullahi ma'ana mahaifiyar Abdul Muttalib ita ce Salma binta Amr an-Najjariya al-Khazrajiyya. Mahaifinta kabilar Khazraji ne, sa'annan kuma an-Najjari ne. Ya haɗu da wannan mata Ummu Sulaim da kuma Ummu Haram binti Milhan ta wannan nasaba tasu. Don haka dangantaka ta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar mahaifiyar kakar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib. Mahaifiyarta ita ma wannan Salma binti Amr din, mahaifiyarta ita ma al-Khazrajiyya ce kuma Najjariya ce. Don haka in ka jahilci wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Wahab da ya ce maka cewa gwaggon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce, kana lakace hancin Ibn Wahab ka ce a kawo maka jahili ga nasabarta ta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan mata an shayar da ita tare da ‘yan uwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gidan da aka shayar da ita an shayar da wannan baiwar Allah Ummu Sulaim a wannan gida. Ita kuma Ummu Sulaim ‘yar uwa ce ga wannan mata Ummu Haram. Duk abin da ya haramta alaƙa tsakaninka da ‘yan uwanka na jini, to duk ‘yan uwan da kuma aka shayar da kai da su ko aka shayar da iyayenka da su sun zama muharramanka. Idan baka yadda ba, to ai ya kamata a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ‘yar Abbas ko ‘yar Hamza bin Abdul Muttalib. Amma yayin da aka bijiran mai da ita aka ce ga ‘yar uwarka ka aura mana, sai ya ce ai ‘yar ɗan uwana ce minin rada'a, ‘yar ɗan uwana ce ta shayarwa. Wane ne? Shine Hamza ibn Abdul Muttalib, tare da cewa babban sa ne, ya halatta aure ‘yarsa. Amma tun da aka shayar da su a jiki ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zama haramun ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ‘yar uwarsa wata ke ‘yar wannan baffan nasa. Maharamiya tana zuwa ne idan aka haife ku ciki ɗaya ko kuma kuna da alaka ta jini, uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya ko uwa ɗaya ko kuma uwa ɗaya uba ɗaya da mutum. Wannan haramiya ɗin tana shiga kuma idan aka shayar da kai da jinin mutane. Shi yasa idan ka auro mace, ‘yarta take zama haramun gare ka saboda ka auro abin da yake haramtacce a gare ta. To wannan nasaba da kake tambaya ina aka same ta, duk wanda ya samu ɗayan wannan guda biyu haramun ne ka auri gwaggonka ta wannan hanyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wannan alaka guda biyu da Ummu Haram, alaka ta jini da muka gaya maka yanzu, sannan kuma alaka ta muharramiyya ta rada'a wadda aka shayar da Ummu Sulaim a gidan da aka shayar da Amina mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanannen abu ne kuma a wajen Larabawa wannan shayarwa ana shayar da su a kowane gida. Kana ina in ka ce ya za a yi wannan abin ya buya, baka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake zaune aka gaya mai ga uwarsa ya aura ba? Waɗanda suka yi maganan nan ai sun san uwarsa ce, amma ba san cewa an shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mahaifinta a gida ɗaya ba. Sannan kana ina mace ta zo ta samu mutane suna zaune da mata da miji, ta ce musu ai kun haramta saboda na shayar da ku. Ya aka yi shi bai san uwarsa ba ce, ya aka yi ta bata san cewa dan uwanta ba ne. Suka zo kuma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yaya za ka yi, ta riga ta faɗi dole ka sake ta. Tara ka shayar da su amma ba sani ba. Abdul Jabbar ya kamata ka ji tsoron Allah. Sannan mu dawo cikin hadisin sai mu ga ya hadisin yake. Yanzu mun gama da maganar yaya alaka take da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da in mun karanta hadisin kowa zai gane. Hadisin cewa yake yi, Anas bin Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya je Quba yana shiga gidan Ummu Haram. In ya shiga gidanta
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidanta ba shi kadai ba tare da jama'a wanda su suka ba mu labarin hadisin, ita ma ta ba labarin hadisin, Anas ya ba labarin hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kwanta a cikin gidanta, sai ta zo tana shafa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana bude kansa kamar tana cire mai wani abu a kansa. Shine hadisi yace kamar yanda ake cire kwarkwata, ba ce maka dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwarkwata ba, ana siffanta maka yanda take bude kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yanda ake bude kan mai kwarkwata. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bacci a ɗakinta, ta bashi abinci ya ci, ya tashi, sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana murmushi, sai take cewa ya rasulullah dariya kake yi, dariyan me kake yi? A hadisin Abu Dawud, wanda ga hadisin shi Abu Dawud din, sai ta ce tana wanke kanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi, sai ta ga yana dariya, sai ta ce ya rasulullah kana dariya ne akan wannan kan nawa? Gashi wa kanat taghsilu ra'saha, ta kasance tana wanke kanta, fastayqaza wa huwa yadhaku, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka yana dariya. To amma Abdul Jabbar ku je inda yake magana cewa wai ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cinyar ta yake. Kai wani irin jahili ne, in aka ce maka akan fi hujriha sai zama akan cinya? Kai baka san Qur'ani bane? iya za ka yi da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala innal ladhina yunaduka min wara'il hujurat, wanda suke kiranka a bayan gidanka. To shi hadisin Bukharin, ga hadisin Bukharin da yake cewa fi baitiha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin gidanta, yayi bacci a cikin gidanta. Fi baitiha shine hadisin da Bukhari ya kawo mai lamba na 2895, gashi yace fi baitiha, a cikin gidanta. To da haka hujur yana nufin gida ne Abdul Jabbar. Suratul Hujurat ga ta Qur'ani, suratul Hujurat sai da cewa surar cinyoyi, saboda ka jahilci larabci, baka san menene larabci ba, kana neman ka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce manzon Allah na bin mata akan cinye sai yana kwance. Ka ƙara da cewa wai lafazin da Bukhari kawo fattaka indaha, sai ka karanta shi da cewa fattaka alaiha, dan ka canza. Gashi dai Bukhari hadisi mai lamba ta 2877 cewa yi fattaka indaha, yake shingida a wajenta. Amma sai Abdul Jabbar ya karanta hadisin, kun gani dai jama'a, fattaka indaha, shi kuma ya ce me fattaka alaiha. Mu sake jinsa dan ku gane ba sharri muka mai ba. Fattaka alaiha yake cewa, ku ji shi. Yake cewa wai annabi wai da ya tada kai har ya ji bacci sai koma gefe ɗaya bacci, kawo mugun da aka ce koma gefe ɗaya. Ban kawo muku tadarrujin da suka dinga yi ba, yayi kaza yayi kaza yayi kaza har ƙarshe dai mai da kai kan cinyarta. Fattaka alaiha, ban kawo muku har goma. Fattaka alaiha, shi ittaka alaiha fa ma takaita nake ce muku dora kai a cinya. A ittika'i abinda hali ya nuna ai jingine mutum yake daga sama har ƙasa, yana jikinta jingine tana mai bacci ya ɗauke shi haka daga sama har ƙasa. Nauyin abin wanda suke ganin bana kara nake cata da kai da cinye. Ittaka'a jingina ne, ana jingina da ka ca nake sai da jingir jumlar jikinsa a jikin jumlar jikinta. Haka fa yake fa a Bukhari. To dan Allah kuka gani a rubuce fattaka alaiha ne, fattaka indaha, ya kishingida a wajenta, shine kuma yazo a hadisi na lamba 2895 cewa fi baitiha, ma'ana a gidanta. Tunda kaga wannan lafazin Bukhari ya kawo su, dan me ba za ka fassara shi da cewa ya kwanta a gidanta ba, sai ka fassara shi da cewa yayi dare akan cinjanta? A ina aka ce wannan ya yi ɗari a kan cinta Abdul Jabbar? Idan muka duba duk ba mu samu wannan lafazin ba a cikin Bukhari, to ya tabbata kai kake fassara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗari a kan cinya, ya shingida gaba ɗaya a cikin akan cinya ta tun daga kansa har bayansa akan cinya. Ina Bukhari ya faɗi wannan magana? Ita muke neman zaka faɗi ta. Haba Abdul Jabbar, cin mutuncin ya isa haka, abinda kake ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa haka. Ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kwartanci, yafan billah. Ina aka ce yana bin mata kwararo a gida fa? Gashi Bukhari da kake magana ya ce fi baitiha gashi
a lamba ta 2895 fi baita a gidanta, kai kuma ka ce ya bi ta kwararo. Ina Bukhari ya faɗi haka? Ina Dr. Ahmad ya gaya maka haka? shine abin da yake faɗa. Annabi na zuwa gidan matar da bakin sai ce ba a san wace ce ba har yau. Ya je ta yi mai ta dafa mai abinci, yana da mace tara a gefe, bai da wadda za ta dafa mai, sai tafi gidan wanda shi da kansa ya ce ba a san wace ce ba, kwararo ya bi ta dafa mai abinci. Za a tambayi mai amfanin wannan, mu ɗauka a tara ɗin 11 suke faɗa, yana Bukhari adadin 11 ne a bakin shi wanda yake wannan sharace ya ce 11 ne. A rasa wadda za ta dafa mai abinci a 11 nan, sai ya tafi gidan wadda shi da bakin sai ce malaman hadisi kakkaf sun kasa gane wace ce, ya tafi gunta. To da ya har iskar da ita da waɗancan mana ko sau ɗaya aka yi wannan motsin duk Madina sai ta sani, balle riwayar wannan makaryacin mutum mai suna Anas da ya ce yi ake ana kuma yi, amma shi kaɗai ya sani ce annabi na ɗauka ƙafa ya tafi kwararo ya je gidan Haram har Quba, kuma har Quba kilomita 6 yake tafiya don ya je ta mai girki, ta kama mai kwarkwata, ya tada kai da ya jingina jikinta ya yi bacci. Mil 6 yake a ba Quba ya ce ba ke mil 6 ce daga Madina zuwa Quba, mil 6 ce. Sanan da kake magana ba a santa ba, malaman hadisi ilimi ne mai zaman kansa wanda kai karambani kake magana a kansa. Abinda malamai ke nufi, kowa ya san da ta shahara ne da alkunyarta, ba ta shahara da sunanta ba, don haka wasu da suka tarjamarta sai suka ce sunanta Rumaisa, wasu kuma suka ce Rumaiga, wasu kuma suka ce a Ummu Sulaim ita ce Rumaisa, ita ce Rumaiga, ko kuma ita ce Ummu Haram din ta zama Rumaisa, ita kuma Ummu Sulaim ta zama Rumaiga. Shine sabanin da malamai ke yi a na cewa ba a san sunanta ba. Duk tarjama in ka duba za ga haka ake magana, ta shahara ne kawai da alkunyata na Ummu Haram, wanda sananne ne a wajen kowa. Ana iya neman sunan mutum ma a ga ya bata, saboda an fi sanin sa da wani suna da ya tashi da shi yanzu a cikin family ko kuma a cikin kabilar garin su. Da haka rashin sanin sunan mutum ba shi ke nuna babu shi ba a raye ba. 1912 sai ce me, sai ce babu fadl gazwi fil bahri. Inda Imam Muslim kawo hadisin sai ya ce maka kana yadkhulu ala ummi haramin binti milhan fatut'imuhu wa kanat ummi haram tahta Ubadah bin Samit. Wannan magana Ubadah bin Samit ba zan bata maka lokaci akan ta ba, saboda hauka da shirme kai magana kan Ubadah bin Samit ba shine abin da ya dame ni ba. Abin da ya dame mu, nemo muna inda Bukhari ya ce manzon Allah na kwartanci iyazan billah, nemo muna inda aka ce manzon Allah sai ya dare akan cinya. Ittika in kai jahili ne, ka duba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan shaida zur da kuma shirka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce hadisin Imam al-Bukhari da Muslim aka ce fa kana muttaki'an fa jalasa. Manzon Allah duk wanda ya je islamiyya ya san wannan hadisin. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala uququl walidain wa qawlu zur, ya tashi wa kana muttaki'an fa jalasa. Manzon Allah yana kishin gide sai ya tashi ya zauna wa qala wa qawlu zur ina cewa da shaida zur wa kana yukarriruha. Manzon Allah dinga maimaitawa. Yaya halin da manzon Allah yake da, yana kishin gide fa jalasa sai ya tashi ya zauna. To ta ya za ka yi ka fassara mana ittaka'a da sunan cewa ya yi ɗare a kan cinya? Ka duba ƙawamis na larabci mana, dubi abin da malaman larabci suka gashi kalmar ittaka'a suka ce me iftarasha, ma'ana mutum yana kwance ko kuma ya jingina da wani abu. Sai ya zama idan za ka yi ta'addi da ita ittaka'a ala, ittaka'a ila. Larabci ne Abdul Jabbar, kana cewa ka fi kowa sanin larabci amma gashi kana ƙarya, kana mummunar fassara dan ka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen wannan fassara taka. Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana cewa ya ta mafarkin mi manzon Allah, sai ka faɗi abinda Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Imam Nasa'i suka faɗa mafarkin mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nama ya bacci da ce daɗi, ya mafarki, ya farka yana dariya, ya kuma komawa mafarki, ya koma bacci ya kuma mafarki, amma ba wani motsi, ba ma wanda ya taɓa sanin an yi. Ya tashi ya yi murmushi. Ummu Haram ta ce ya Rasulullah, murmushin me kake yi? Kana dariya kaina ne? Nabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata a nayi mafarkin al'ummata za su yaƙi akan ruwa, ga su akan ruwa din kamar wasu
sarakuna ne masu mulki akan karagun mulki saboda inda Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su nasara. Ta ce ya Rasulullah ka roƙa min Allah sai ina cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam kina cikin su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake komawa ya ƙara kwanci. Gashi dai hadisi Abu Dawud mun gani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacin ita kuma tana wankin kanta. Sannan a ruwayar Imam al-Bukhari ma mu koma Bukharin a hadisi mai lamba ta 2799 zuwa na 2700 daidai cewa ta yi fakana qariban minni manzo Allah sallallahu alaihi ya kwanta kusa da ni, ma'ana tana zaune manzo Allah sallallahu alaihi zai kwanta a ɗakinta kusa da ita. Ya nuna maka kenan Bukhari shi yake gaya maka yanda hadisan suka zo, amma duk cikin hadisan nan guda 8 da Bukhari ya faɗa a ina Bukhari yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya kwanta akan cinyata. Banda kai jahili sakarai solobiyo baka iya larabci ba ka zo ka fassara mana cewa wai annabinmu da sunan kana bashi kariya wai an ce wai yana kwartanci iyazun billah ko yana kwanciya kan cinya. A ina ka faɗi wannan magana Abdul Jabbar? A ina ka faɗe ta? Allah shirye da mu da kai akan wannan mummunar aqida da ka ɗauko ta wannan tsinannen Ahmad Mansur, wannan tsinannen mutumin da ya je kirkiro wannan manganu, kai kuma ka zo kake yada kana ganin cewa wai bincike kai ga inda ka kwaso wannan shirmen naka. Shi a wajensa ka kwaso wannan littafin da ya rubuta na azabar kabari, wannan magana inkarin kabarin da kai shi ya rubuta ka kwasa ka zo kai shirme, duk abin da ya na shirme kai ma kwaso kai Abdul Jabbar. Idan ka isa ka zo ka nuna mana inda aka ce kan cinyar Ummu Haram manzo Allah sallallahu alaihi kwanta. In ka isa nuna mana inda Bukhari iyazan billah kake jingina masa lafazin kwartanci da kake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yayi. Nuna mana inda kake faɗin wannan maganar. Amma Abdul Jabbar kana tsoron Allah kuwa? Ga malamai na cewa fi baitiha a gidanta, tana cewa qariban minni a kusa da ni manzo Allah sallallahu alaihi kwanta. Ana cewa gashi tana wanke kanta manzo Allah sallallahu alaihi tashi daga bacci, ta ce ya Rasulullahi saki da ya sake tashi ta ce ya Rasulullahi me kake sake madariya yake cewa na sake mafarki Allah ta'ala zai gafarta ma waɗannan sojojin na yaƙi da su yaƙi akan ruwa. Ta ce ya Rasulullahi roƙa min kasance daga cikin su. Ya ce a ai kina cikin na farko, wannan na biyun baki a cikin su. Kuma haka Allah ta'ala na muna a Qubrus an zo yaƙi lokacin Ubada bin Samit ya aure ta din. Duk sirar ta za a gwada maka cewa tana da miji kafin Ubada bin Samit wanda ya shahada da shi ɗansa. Abubuwa da yawa na shirme da ka faɗa a cikin wannan maganganu guda biyu da kai, ka maimaita wannan maganganu guda biyu saboda ciwon wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala shirye ka Abdul Jabbar, Allah ta'ala shirye ka, Allah shirye ka, Allah shirye ka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.